Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na ƙwallon ƙafa. Kamar yadda muka saba, yau ma za mu shiga cikin gari mu ji ra'ayin mutane akan me yasa ba a kallon ƙwallon ƙafa na mata kamar yadda aka saba kallo na maza. I am the blood and the heart of Catalan. So ni dan Barcelona ne, kin ga jinin nan mana, kin ga jijiyoyin jinin. Kana kallon ƙafa na mata World Cup da ake bugawa yanzu haka a ƙasar Australia? So abinda dangane abin da ya shafi harkar mata ai sai mata. Ko ba haka bane? So abin da ya shafi hidiman World Cup na mata gaskiya bana kallo saboda ba Bollywood bane, ba fim bane. So ina namiji ai harkar mata sai mata. So da harkar namiji sai namiji. Gaskiya ba na kallo a yanzu haka, amma na kalli wasan Barcelona da suka yi da Madrid wanda muka ba su kashi ci 3-0. Gaskiya ne wasan ƙwallon ƙafa na mata baya burge maza kamar yadda muke kallon wasan maza, domin wasan maza shine ake yin sa da gaske yadda ya kamata kuma yake nishaɗar da matasa. Amma wasan mata gaskiya ba wani wasa ne wanda yake ɗaukan hankalin maza wajen kallonsa sosai ma na mata ba. Zahiri suna da maki nawa? Najeriya suna da maki 5 a mataki na 2. Ko za mu iya sanin da wata ƙasa za su buga a gaba? Za su buga da ƙasan Ingila, saboda yanda maza suke ƙwallon su ba za ki taɓa haɗa shi da na mata ba, duk da dai su ma suna iya ƙoƙarin su yanzu, duk da dai ba wai sun kai maza wasu abubuwa na quality na ƙwallo ba ne, amma gaskiya suna iya ƙoƙarin su. Kuma misali da kamar in kin lura su maza akwai fitattun 'yan ƙwallo a cikinsu, misali manyan 'yan ƙwallo da suke buga World Cup da ake sha'awan a kalli taka ledan su bayan sun bar club side sun dawo ƙungiyoyin ƙwallon ƙafansu na ƙasa da ƙasa. To kin ga bara su ba su mata ba su da ƙwarewa da fita gasan ƙungiyoyi kamar maza yanda suke takawa a nahiyar turai gaba ɗaya, wanda da ki samu a matakin da muke ciki yanzu duk wasu maza matasa da sauransu sun kware da wasanni, kallon wasanni na maza fiye da na mata, don haka dole ne na maza zai fi armashi, duk da dai su ma mata suna iya kokarin su akai. Saboda shi kwallon maza a magana ta adalci ya fi kwallon mata kyan gani, saboda abin da ka saba gani yau da kullun ya fi maka daɗin gani akan abin da baka saba gani yau da kullun ba. Shi tana da point 5. Next wasa da suwaye da su buga? Za su buga match da ƙwallon kafa ta mata na Ingila. Ina kalla a TV, nan ma ina kalla ne sabila da kawai dai in sha dariya, sabila da su maza ne zaka na ganin yanayin performance nasu da confidence dole zai burge ka, amma mata kuma sai dai ka yi dariya kawai sakamakon gaskiya kaga su mata ma suna da tsoro. Namiji kuma abinda zai a filin kwallo macen an kasa kashi 50 ma ba ta yin kashi ɗaya ba, saboda mace ne kawai, namiji kuma aikin shi ne. Gaskiya wasan da na gani kawai wasan Najeriya ne. Yanzu haka last wasan da suka yi shine suka sha 3-0 3-2 kai. Saboda matan kaman mazan sun ɗare na wa ƙwallon matan ne, shi yasa kuma ba a ɗauke shi da wani mahimmanci ba. Masu kallon mu ku ci gaba da bibiyan mu a dukkan kafofin yada zumunta na zamani a tashar Thesardauna TV. Mai gabatarwa Basma Sani, na gode.